Karmakallahu ya labarin zuwan sojojin Faransa Najeriya ne kam. Maganar zuwa da sojojin Faransa babu. Kai ma za ka yi aikin sojan kenan? Kai daga kallo na kasan ma ni ma soja ne. Kai kana kallo na kasan soja ne. Kai malam, kashe mutum fa, kai ma za ka iya? In ka zama soja za ka iya kashe mutum kenan? Yau a bada dama a ce a rike bindiga ya kake zato malam. Kana nufin za ka barar da mutane da yawa kenan? Kai kasa za a ibi gawaki wallahi. Za a jibjib, za a ibi marganya da yawa a ban kasa. To ku dama mene aikin ku akramakallah? To mu aikin mu ya muruna bil qismi minan nas. Umurni da ayi adalci tsakanin mutane. To a mana adalci, sojojin Faransa su zauna a Faransan su, na Najeriya su zauna a Najeriya. To in sun zauna, ku me za ku yi? Za mu